Ban tafiya. Na'am mai gida. Akwai matsala fa. Kaman me fa? Gaskiya yau zomo nake so zan ci. Duk da dai na san ba matsala bane. Wato yau ba abin da nake ji in ba nishadi ba. Ha? To gaskiya ne fa. Ai girman ka ne. Kuma ka wuce haka mai gida. Ai ko dan mutum da uwarsa ne kace a kawo nan gurin ya kamata a kawo shi. Balanta ne zomo. Kai, kun ji fa? Mai gida yana so ya ci zomo fa, yana so ya kura daɗi fa. To abin da ya kamata a yi kenan yau. To abin da yake faruwa mai gida, ni zan kama wannan zoman. Saboda haka ba abin damuwa bane. Ina son zomo guda biyu. Ɗaya ina so a kashe ne. Ɗaya kuma zan shigar da shi yayi gida a mun farfesun shi. Yau ina son nishadi, ina so in ci daɗi. An jima da daddare kuma uban tafiya. Kai kadai zaka fito. Akwai fita. Za mu je mu haɗe da mata. Waɗan yi kodumo, waɗan yi nishaɗi. Dama na tabbatar kai maciyin amana ne. Na daɗe ina mamaki. Wai kai za ka miƙa wuya, ka haɗa hannu da ni. Na san ƙarya ne, don haka na sa ido a kanka, na dinga bincike. Kana motsawa zan yanka maƙogwaranka. Na ji ta majiya mai ƙarfi, ka kai wa mai sammatsi ziyara, wai har kawo mai alƙawarin za ku kawo ƙarshe na. Ƙarya ne baban jagwa, ni sai dai in ga ƙarshen ku gaba ɗaya. Bai wane mai gida? Daga yau numfashinku ya ƙare, ni ne ajalinka baban jagwa. Me magana ne a cikin su? Ƙarya ne wallahi. Ka aika shi kiyama kawai. Dama na samu gulba ta jewar banza. Ba ku kai ku aje baka mun. Wannan ba fadan ku bane. Ku aje Ku wanda baya. Oga kwado! Kwado oga! To Amina, zan tafi. In kin ga dama duk abin da take miki, ki zo ki gaya min. In kin ki zuwa ki gaya min ruwanki, ke kika sani. Ko da yake dai naga ta yi sanyi, tunda mijin naku na ta daina. Ba dole ba a iya annamimanci da munafunci, tunda uban wasu ma a dakali yake kullum yana ne yana kallon matan mutane yana munafunci da annamimanci. Ai dole a yi gado hali na uba. Uban namu da yake ƙasa shine kike zagi bai yi bane?
To ai garan ubanmu. Mutuwa yayi akan dakali. Karewa yayi akan dakali. Ke ko uban naki fa a gidan karuwai ya mutu sai da ya mutu aka dauko shi. Kin ga ko garan a dakali ya kare. Uba na kike zagi kike mai shari yana kasa? Uba na kike mai shari? Uba ya fi uba ne? Mu da kika zagi uban mu fa. Wallahi bari kawo tukur ya zo na ratse da Allah sai kin maimaita maganar nan a gaban shi tunda kin riga kin zama ke annamimiya ba abin da yake kawo gidan da yake kaki gidan da sai tashi hankali da masifa ke kuma munafuka kin tsare idanuwa wallahi wannan mata dole in raba ta da gidan nan munafuka kawai annamimiya kawai ma kira wallahi sai kin zagi ubana na ratse da Allah ai ubana ya fi ubanki na ratse da Allah ke kin sani ki raba ni da gidan nan yar uwata tana cikin gidan nan kike isa ba kin yi tsararo wallahi ke din me ke din banza sai ki je ki dauke ta ko kuma ki zo ki dinga kwana a nan gidan amma na rantse da Allah sai kin sani yau a gidan nan sai na miki haka da abin da za a yi sai dai a yi mu zuba da ni da ita ne ma kira kawai ke kuma annami me kina kallo na ba ke kike hada wasu abubuwan ba ai ke kike hadawa me kika ce mata a cikin daki kin zo kina sun da kai kina kallo na ana magana an saba da mugun hali gado na uba me mugun hali kawai to zan tafi idan kin haifu ki dake ta ki taba ta idan ta taba ki kira ni ko ki zo ki same ni ki ga mu wallahi sai kin gane kudin ki sai na gane da ke kudin ki sai na sauke miki tsiyar da ke kanki wallahi haka zaki kare a titi sai dai a kirawo ki zo duka kirama mata ita ba za ta iya ba kuma yau ba dukan ta zan yi ba ni na san abin da zan mata gara ni in na kare a titi ke kuwa fa kina tsammanin ba mu san sirrin da ke kawo ki gidan nan bane mun san yadda aka shigo ki mana ki shigo haka za kare a titi ba mashishini ba mijin aure ke kuma za ki sani ba dai ina dukan ki ba tana zuwa tana yi yau haka zan miki sai in ga uban da zai fito mata ni na yanka ki ma kira ka to in kin ga dama in na tafi da abin da ta miki kar ki kira ni ki gaya min ko ki zo gida ki gaya min za ki gane ai ba da ita dai za ki kwana ba za ki sani ke kuma annani miya munafuka ke kike hada komai sai kin fito ki dinga sipsip da kai in ta fita kina nuna nadaman ki ma kira me kika gaya mata a cikin daki kin tsare ni idan na san murgo miki wannan wuka a fuska munafuka kawai masu gadon halin tsiya dan iya shegen kai kana tare da jagwa amma kuma mu kake yi wa yake me yake tafa da kai me gida jagwa zai iya far maka ba tare da makami ba sabida yayi wani babban asiri a kanka asiri to bari in gaya maka kai ko ta ina ya kamo hanya ba asiri daga kan tsibbi zuwa asirin da zai yi kai bari in gaya maka wata magana ka bari dai kawai mu muna tare da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kai zo nan bari in gaya ma a ko da yaushe kunnuwanka su dinga tafiya tare da kafarka kana ji ai sa'annan kuma bakinka ya rinka haduwa da idanuwanka hancinka kuma ya rinka yin numfashi yana jiyo kanshi iri kafin ya isar da sakon da ya kamata ya isar ba na so a samu matsala karka dawo mai gida ina da kai kana iya wucewa jagwa tsuliyar duniya wato munafincin jagwa ma ya kai haka to bai san ni bane sai na haka rami kamar kabari sannan suka sa ciki in toshe bakin ramin sa masa wuta Allah ya kare kawata dala ki bari wannan dadi kawai saboda ba mutumin kirki ba ne. Kawata ni ina da gaskiya ta faɗa miki saboda yadda dadi ya miki ɗazu gaskiya ban ji daɗi ba ki duba fa kina mishi magana yana ansawa ciki to yanzu dai kun zo kun ci ni yanzu ku a ra'ayinku a tunaninku kuna ganin da wani dace bane daji kore da Usman mana mutum kamili na tsatsi zuciyata tare da tashi suke bugawa kun ga kuwa raba mu abu ne mai matuƙar wahala kin ga mu mai da ba ta gane
Ba haka bane kawai dai saboda ku kamu da soyayyen bane shi yasa. Allah ya gane da ki. Ba dan yau aikin da na yi babu kisa ba, to da tuni na riga na kashe ka. Da daga gidanku da ka ji uwarka tana cewa na jiyo ƙaurin gawa, na jiyo ƙaurin gawa. Saboda rainin wayanka yayi yawa, duk wani tugun da kake min anan ɗina kake, kallon ka kawai nake yi. Ƙarya kake. Wannan ya tabbatar min da cewa aikin da na yi a kanka bai tashi ba, amma ka rubuta ka ajiye. Ni baban jagwa, ni ne ajalinka, ni ne ajalin mai san matsi. Na yi wa kaina. Tuntun ya kamata a ce na kashe ka, amma na ɗaga ma ƙafa saboda ga iya gudun ruwanka. Yau wannan ɗan ne yake dukan mai san matsi. Ni ko? To bari in gaya ma. Daga yau sai na nuna ma ko ni waye. Alhaji Bashir. Alhaji Bashir. Alhaji Bashir. Ina jin ka. To so nawa da kira sunanka? Ina jin ka. Ina ce da yare ne ya tace ku. To batun wannan aure na ce babu shi na fasa. Wanda na yadda na amince yare na ta aura shine Usman. Kuma ko bayan babu raina shi za ta aura. To me kuma na dawo da waɗansu magana ne ake mamaita waɗansu maganganu haka? To ai shi kanshi Usman da kake magana ya zo ya same ni. Ya ce mai yarinyar nan ta ce ba ta san shi. Ta fi son wannan ɗan daban. To me yasa wai kuke matsawa dole sai an yi auren dole? Eh? Alhaji Bashir. Ni fa auren nan da Usman kamar an yi ne kamar an kammala. Saboda babu wanda na yadda kamar yadda na faɗa maka ya aure ta in ba shi ba. Sa'an nan sun je sun wakilta ka. An zo ana ta dawo da magana wanda ban ga amfanin ta ba. Shin menene amfanin wannan maganar ne? Ka san abin da nake gudu? A'a sai ka faɗa. Kar a koma gidan jiya. Ka tuna abin da ya faru da aminin ka gidaje? Ka tuna? Da aka matsa aka ce dole yarinyar nan sai ta aure shi. An yi auren, an kashe kuɗi. Mun ɓata lokacinmu. Mun je an yi auren. Aure kwana nawa? Kwana 7. Ta gudu ta bar gida. Ba mu san inda take ba. Yanzu kana kotu har yau. Ai abin da nake so da kai. Maganan gidaje ka rabu da shi. Saboda ai mutumin banza ne. Idan da ba don haka ba, ya zai aka ce akan ƴar karamin magana ya ɗauko ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, har ya ce wai yaron da aka kawo shi a gaban mu fa girma ake goyo shi a bai a kawo shi gurin da muke gabatar da sana'a. To laifin shi ne? To wai har yake cewa wai ni za a kore ni a kamfani? A maganar gidaje muke magana. Yanzu kakka duba. Wannan abin is very very simple. Auren nan tunda yarinya ta ce ga wanda take so. Dan Allah ku yi hakuri. A aura mata. Dan daban nan in Allah kila ma yanzu in ta aure shi sai ya shiryo. Amma fa in kun matsa kar a koma gidan jiya. Shi yasa kawai gaba ɗaya ni da naji kai ne nace a'a bari in zo da kaina in zo in baka shawara. Amma mu abinda za a yi yanzu. Nan da karshen wata. In dai abu bai canza ba. Suka za mu hakura. Ya je ya nemi wata. Ita kuma duk yadda aka yi da ita shikenan. Amma mu dai za mu cire hannu gaskiya. To alhamdulillah. Allah ya kai mu karshen watan. Mu kuma kafin karshen watan za mu yi ta addu'a. Kafin nan ma in Allah da mu riga mu daura auren Usman da ita dota. In Allah ya yarda. Ai abin da babbai hango yaro ko ya hauri mini ba zai hango shi. Kana ganin ka girme ni? Ba haka bane. To ni na hango.
To ni kuma na hango mata. Wallahi ba inda zaka. Wallahi ba inda zaka. Shafa, sake min riga. Ba inda zaka je sai ka bani kuɗi na. Daga ni sai kai a cikin daki a ce an rasa 2000. Wallahi sai ka bani kuɗi na ba inda zaka je. Kina nufin ni na sata miki 2000? To sake ni, ba zan bada ba. To waye zai dauka? Waye zai dauka na ce? Wallahi ba zan saki ba. Zan miki mugun duka a wajen nan. Mugun duka? Wallahi ba inda zaka je sai ka bani kuɗi na. Ba inda zaka je sai ka bani kuɗi na. To, idan ko baki sake ni ba, zan miki dukan da idan aka kai ki asibiti 2000 tafi karfin a ce za a yi magani. Sai lalle wallahi ban sake ka ba. Jafaru, wani yake faruwa haka? Kai ka rasa abinci da kima sai iyalinka tun cikin gida da kima da ku ba za ta ishe ku ba har sai kun zo kofar gida da mutuncinka da kimarka a anguwa idan jama'a ka fito kana da kima da iyalinka. Jafaru, kar wajen neman lada fa ka ɗauko zunubi fa. Amma kana kallo yanzu a gaban ka tana watsa min kasa. Biyayyen kenan? Wai me yake faruwa ne? Ka san wannan mutum na nan tijara ne ni ko ba ni da hakuri. Kuɗi na ya dauke mai a cikin gida daga ni sai iya cikin ɗaki sai dauke mai kuɗi na sai da ya dake. Ka gani ko? Ya hankuri don Allah shiga gida. Bai dace kana irin wannan abun ba. Ni ne ɗan tijara. Ni? Gaskiya Jafaru ka ban mamaki wallahi. Wai kai menene? Don Allah ki hankuri ki shiga gida dan Allah. Dan Allah dan Annabi. Ni gaskiya ba zan boye maka ba. Gaskiya ni kana matsa min da yawa. Don Allah ya hankuri ki shiga gida dan Allah. Tsakanin da Allah kana matsa min. Me za ka biye mata? Wallahi sai ka bani kuɗi. Ya hankuri don Allah. Wallahi sai da ba za ka dawo. Wallahi sai ka bani kuɗi na sai ka biya ni kuɗi na. Wallahi shigo gida. Wallahi sai ka biya ni. Wai ina za ka je don Allah Jafaru? Wannan yarinya ne za ta tsaya tana gaggaya mun magana? Jafaru, kar fa wai ka je wurin neman lada fa ka nemo su rufe fa. Aure fa da kake gani ibada ne fa. Bai dace a ce da iyalin ka wasu gwaro cikin da ku zo waje kuna rigima fa. Wai aka haka wai. Wannan yarinya ba don Allah ya isa don Allah. Ah, kai yaya? Ya haka da shigo min gida babu iso babu komai kuka shigo min gida kai tsaye haka wai. Daga ina kuke? Waye koko? Sako muka kawo ma. Wannan sako ne daga shugaba Dadi Kuri. Kati ne na ɗaurin auren yakka. Karɓa nan, ga su nan kwaya 4 ne, hadda na wa'inda za ka gayyata zuwa ɗaurin auren yakka. Irin matsayin da mijinki yake samu yanzu, amma a ce kuna zaune a irin wannan gida? Ƙananan ma'aikata ma wa'inda ba su kai ka ba sun yi manya-manyan gidaje, amma jibi har yanzu muna cikin wani gidan. Ina son ki kalli makabartan nan gaba ɗayanta. Yanzu za ki iya gaya min wanda suka ji daɗi suka hole da wanda suka tsaya akan gaskiya? Shin me zai sa ya zalunci mutane ya kwashe kuɗinsu domin ya gina katafaren gida? Wai an ce za ka kai iyayen matanka aikin haji? Da gaske ne. Ni da nake mahaifiyarka ba gani nan ban taɓa zuwa aikin hajjin nan ba. Yanzu Safari ni ba ni da mutuncin da za ka ɗauke ni ka kai na asibiti. Sai dai kemis za ka kira zo a duba ni. Shi ma zai iya duba ki. Kika ce ɗanki ne wanda kika haifa da cikinki. Ni na haifi Safwan da ciki na. Saboda kawai karyan arziki ya same ni, kice in sake ki? Ka san fa an ce idan har karyan arziki ya zuwa mutum, to duk wani abu da ya mallaka karewa yake baki daya. So amma shi Allah ka musa wurin. A rayuwata ba na son mutum mara ji. Sa'an nan ba na so in faɗa wa mutum magana, amma ya ki ganewa. Hakan yakan sa ni ya tanzira ni har na aikata ne abin da ba na so na yi. Hamza ya sani a gaba ɗaya aure na da Salim ne baya so, na rasa dalili. Wai shi yanzu ya dawo lalle shi zan aura yanzu. Me yasa bai faɗi haka batun a baya? Sai yanzu? Kamar yaya? The pride of any father is to have an innocent, successful and educative family. Bawasa Creative Studio brings a new concept drama with the actors and actresses in a family saga. Auren mu da ke. Ya daga turo sako na kawo hannu zan dauki waya kawai kin sauri kin dauka. Me haka? Ban komai. Ban wayar na. Na ce ki ban wayar.
amma ka bani mamaki. Na ɗauka cewa kana da jarumtar da za ka iya kwatar soyayya ba da wuka ba. Ka ga da in muka je filin kwallo, penalty ido na abu da nake sai dai ba hop sai ka ji go. Abin da ya hana ni aure kenan. Kawata da alamun da yau da zafin ki kika zo. Ya kamata da ki ringa tare ni saboda abinki da sabon shiga. Dauko wayan ki ni dai ki kwashe wannan lambar dan yau da shi zaki chat. Auren mu da ke. A tough guy trying to destroy a young lady with a good hard life through making her his love, while she is dating a comely and a good respected educated guy with a good home background. Auren mu da ke. Kawai idan kina son kwanciyar hankali, to ki bi abin da na ce miki, saboda kin ga ba mu da lokaci. Ta yaya zan amince da shi? Kuma saboda menene zan yarda ni na ƙara bin sa? Ki kwantar da hankalinki kin ji? Ki cire duk wata damuwa a cikin zuciyarki. To wallahi tallahi ba za ta auri wani ba, idan ba aure ta ba wallahi tallahi babu wanda ya sai aure ta wallahi. Auren mu da ke. Fighting between the two lovers, the good and the bad in a love triangle. Who can succeed? How and when? Find out in Auren mu da ke. A Honorable Hamisu Bawasa web series. Written Najib Marubuti. Produced and directed by Honorable Hamisu Bawasa. Malam wani irin hauka ne wannan me haka? Bashi! Bashi ya mare ni. Ki wuce na ce, so ke zuciya da fanci. Amma bari in gaya ma dan na ƙara ganin ka kofar gidan nan ko to abin da zan yi maka sai ya fi abin da nema yanzu. zuwa gidan nan yanzu na sa kafa. Kuma ka sani, aure na da Firdausi wallahi ba makawa. Auren mu da ke coming soon.